نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan al'ummar musulmi mazauna wannan ƙasa ta Benin Republic a cikin wannan gari na Bohiko, haka ne? A cikin kuma wannan dare a bakin wannan masallaci da sauran ‘yan uwa da suka zo ahlus sunna daga ko'ina a cikin wannan yanki na Afirka, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci wacce ta kunshi sallama da aminci da gafara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In ban da sha'awar a ga fuskan juna don a yi ma juna kyakkyawan addu'a da wa'azuzzukan da manyan malaman nan guda uku suka gabatar mana da ya ishe mu daga nan sai mai fatiha mu tashi. Malam Azzamfari a Sheikh atalallahu umrahu fi khidmatil islami wal muslimina was sunna ya gabatar mana da wa'azi, sannan kuma Dr. Abdul Muttalib ya gabatar mana da wa'azi, sannan Sheikh Haruna Kabir Haruna Gombe sakataren kungiyar Izala na duniya ma gaba ɗaya zamu ce kenan, tunda yanzu Izala ta fi ƙarfin Najeriya kaɗai, har Turai har Amurka har ko ina ta shiga. Sannan kuma ga mai gabatarwa Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya da sauran waɗanda suka yi bayani da alaramominmu. Wannan ya isa kawai mu shafa daga nan mu tashi. To amma saboda a gaisa, a yi wa juna addu'a, a yi wa juna fatan alheri, yadda muka haɗu a wannan guri Allah ya haɗa mu cikin rahamarsa haka. An bani wani maudu'i mai hatsarin gaske, wanda duk abin nan da malamai suka gaya mana, idan kawa Allah laifi ɗaya tak, wallahi ba zai yafe maka ba, shi ne in ka mutu kana shirka. Da haka mafi munin laifin da ɗan adam zai wa Allah shi ne ya yi shirka kuma ya mutu bai tuba ba. Mafi girman abin da za ka bauta wa Allah da shi shi ne tauhidi. Mafi munin abin da za ka saba Allah da shi shi ne shirka. Sannan mafi abin da ke lalata mutum kam a duniya shi ne bid'a. Mafi girman abin da yake gyara ɗan adam a duniya shi ne sunna. Don haka idan Allah ya haɗa maka sunna da tauhidi, tauhidi da sunna, to ka kama tafarkin tsira. Duk mutumin da ya haɗa shirka da bid'a, to ya yi asarar duniya, ya yi asarar lahira. Shirka ta ɓata maka lahira, bid'a ta ɓata maka duniya da lahira. Don haka babu ibada mafi girma kamar tauhidi, babu laifi mafi girma kamar shirka. Kuma Allah ta'ala ya yi adalci da ya ce in an yi shirka ba zai yafe ba. In an yi shirka aka mutu ba a tuba ba, ba zai yafe ba. To daga cikin abubuwan da aka mana guda 10 na waqidul Islam, abubuwan da suke warware musulunci guda 10, wanda Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo a cikin littafinsa, nukuta ta 6 shine yace wa minhu as-sihr, tsafi, sihiri yana cikin abin da yake mai da mutum kafiri. Sai yace wa minhu al-adafu was-sarfu, daga cikin nau'in sihiri wanda aka fi yi shine sihirin hada masoya da kuma sihirin raba masoya, sihirin soyayya da sihirin saka ƙiyayya. Wani yaro ya kira ni a waya ice, malam baba ta ce ta aike ni da jaba da layu guda 3 a jikin jabar, ta ce na je tsakiyar juji
na saka wannan jabar tare da waɗannan layin. Shi kuma ya ji wa'azin sunna. Sai na ce yanzu kana ina? Ya ce yana guri kaza. Ce to ina ofis, ka taho da layin da jabar ofis. Malam ya zo, jabar nan tana wari. Muka kwance layun nan, sai muka ga sunan wata mata da sunan wani mutum a jikin layin. Sai na tambaye shi wannan sunan na waye, sai ce sunan yayansa ne. Wannan fa yace sunan matar yayansa ne. Wato da muka kalli abin sai muka fahimci uwace ba ta son auren da zaman lafiya da soyayya da ƙauna da fahimtar juna da ke tsakanin wannan matar ɗan nata da ɗan nata, shine ta je aka yi mata tsafi waɗanda yake farraƙu, wanda za ta raba ƙauna da soyayya. Wato da an binne jaɓan nan kuma an yi rashin sa'a wannan tsafin ya kama, da ya dawo zai ji matan nan tana ɗoyin jaɓa. In ta sa turare sai dinga ɗoyin jaɓa, in ta yi kwalliya sai ta dinga kama da jaɓa, idan ya shiga ɗakin sai dinga jin tsami da wari komai kwalliyarta. Da haka dole ko yana so ko baya so sai ya rabu da ita. To wannan shine sihiru sarf na raba tsakanin wani da wani. Sannan akwai kuma sihiri na haɗa ƙauna, wanda shi kuma wani aka bashi don ma wulaƙanta alƙur'ani. Suratu Yusufa ce aka rubuta a jikin layar, duk munjayen da ke cikin suratu Yusufa nan sai aka mai da shi ƙato, aka saka sunan wacce ake so a mallaka, kama Hajiya Rabi ko Hajiya Delu ko Hajiya Telu, aka saka a ciki, aka je aka yi laya, aka tafi za a je a binne shi. Amma binne wanda aka binne a cikin gonarsa yana noma, ya nomo wannan layar, ya zo mana da ita muka buɗe. Wani yake ce mana ai wannan sihiri ne na mahabba, wato mutuƙar sihirin nan yana nan, to shikenan in ba Allah ne ya karya shi ba ko aka tono shi ba, to ko tana son sa ko ba ta son sa, ko mata aure ce aka yi mata wannan sihiri, sai ta fito daga gidan mijinta ta zo ta auri wannan mutumin da ya mata wannan tsafin. Sannan akwai mata bazawara ce ta zo ta same mu a ofis, ta ce malam yau shekara ta 10, duk wanda ya fito aure sai an fara magana rimi sai abu ya lalace, sai an fara magana rimi sai abu ya lalace. Sai muka ce to ina mijin da kika aura? Ta faɗi garin da yake. Sai na sa barista na Bahani Usman Gwammaja, shine mataimaki na, barista ne, na ce ta ba mu lambarsa. Aka kira shi, ya ce masa, ya gabatar da kansa, ya ce ina daga ofishin babban kwamandan Hizba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Shi ya ce in kirawo ka, matarka da ka aura yau shekara 10 ka gane wance? Ya ce ya gane ta. To ya aka yi yau shekara 10 ta aure ba? Ce kyale ta, ai na gaya mata dama in dai ta fita daga gidana wallahi sai dai ta mutu bazawara. Ya ce to yanzu malam ya ce yana neman alfarma, don Allah wannan tsafin da kai a fasa. Ta ce to tunda malam ya sa baki za a yi, a tafi guri kaza, gidan da suke zauna a nan kwalba, cikin kwalba aka sa tsafin, aka rufe a cikin kwalba, aka sa aka binne. Malam da aka yi kwatancen gurin na aka je aka dinga haka aka tarar da kwalban nan ramin ya fi tsawon hannun mutum. Ana ɗauko kwalban nan ta ƙi buɗuwa, ta yi tsatsa. Ana fasa kwalban nan, ba a fi wata 3 matan nan sai ta yi aure. To wannan tsafin ana nan ana yi. Akwai lokacin da na sanar da mukafahatin sahara, wato yaƙi da bokaye. Sai aka kai farmaki, aka kamo wani boka, aka tattaro shi da kayansa da buzayensa da layinsa da carbunansa, duka 'yan hizba suka yi min sama da shi. Malam inda tauhidi ba, inda ba ka shiga ba. Tsoronsa ake ji, daga baba ake tsayawa, amma na ce a ji a ɗauko shi. Kafin ka ce mai da kayan suka tattaro shi da kayan duk suka zubo su a buhu, aka zo aka zazzage. Muka ce kai me sana'aka? yace shi almajirci yake, mace ana ai ba kan almajirci bane. Da mun ga ahalari da qawaidi da ashmawi da iziya da risala da allo sai mu ce almajirci ake, amma wannan tsafi ne. Nasa aka yi masa wa'azi, yace to wallahi ya tuba zai bari. Sai ce to da Allah kafin ka tuba ko za ka gaya mana mu masu wa'azi suwa suka fi zuwa, suwaye kwastomanka da suka fi zuwa kana yi musu bokanci? Ya ce kwastoma na mafi yawa mutum 4 ne. Akwai mata, su ne manyan kwastomomina. Akwai 'yan kasuwa, su ma kwastomomina ne.
akwai 'yan siyasa su ma kwastomomi na ne, sannan akwai masu kuɗi su ma kwastomomi na ne. Ita waɗannan su ne kwastoma na. Muka ce to ko za ka gaya mana kwastoman ka na farko mata me ya fi kawo su? Ya ce abu 5 ne. Na farko wata za ta zo ta ce a mallaka mata mijinta, ta zama tana umarta sayayi, tana hana shi, ta zama kamar allansa, sai abin da ta ce, a raba shi da uwarsa, a raba shi da kowa, abin da take so shi yake so. Iza qalal hazami fasaddiquha fa innal qawla ma qalat hazami. Ice saboda haka sai mata haɗe sai yake ba mu labari akwai wata da aka yi mata wani irin tsafi. Tsafin ya ce da bakin allo aka yi shi, aka wani rubutu a jikin allo baki kuma na ƙarfe. Da aka gama sai aka wanke a ruwan, sai aka ce wannan ruwan ta je ta raba shi 2, rabi ta dama masa fura da shi, rabi kuma ta yi masa miya da shi. Sannan wannan ruwan kafin ta amfani sai ta yi tsarki, ta wanke gabanta, sannan ta ɗiga jinin al'ada a ciki. Malam mutum yana ta shan ragada da shi jinin al'ada yake sha. aka haɗa masa miya malam da jinin al'ada da tsarkinta. Ya ce da ya sha kuma baya azkar, ba azkar ba tauhidi, sai tsafi ya kama shi. Idan ya ɗauko albashinsa kam sai ya zo ya aje a gabanta, sai abin da ta ce, sai ta ce mabokan nan yau wata 3 da yin abin nan amma na yi nasara, don haka duk abin da kake so in maka zan maka. Shine daga ciki ya kwanta da ita. Ya ce to shi dai tsakanin zawarawa da matan aure, da zawarawa da matan aure da 'yan mata bai san adadin waɗanda ya kwanta da su ba. Wasu ma sai ya ce tsafin zai rubuta a gabansa ne ya goge a cikin gabansu sannan zai kama, kuma ta ce ta yadda a yi mata haka. Ya ce to wannan yana daga cikin abin da ya fi kawo mata mallakan miji. Ya ce na biyu abin da ya fi kawo mata ka aiki shiya, a yi masa abin da za a shashatau, a shashantar da shi ya zama baya ma sha'awar yin aure, a batta daga ita sai 'ya'yanta kawai. Yace to wannan shi ma suna zuwa mai musu irin wannan tsafin, ya faɗi kala-kala yadda yake. Yace na uku abin da yake kawo mata, in har an fi karfinta an yi kishiyar, to a haukata ta, ko a raba ta da mijin, ko a lalata abincinta ko girkinta, ko jinin al'ada ya barke mata ya ta zuba, ya zama duk sanda mijin ya je sai tare da ita ba a cikin tsarki ba, ko a haukata ta bar gida. Yace to waɗannan suka zo su ce irin wannan suke so a yi musu. Ice sannan na 4 wata za ta zo ta ce ita su ne ma masu ɗan sauƙi, wata za ta ce tana son maganin farin jini gare ta ko ga 'ya'yanta. 'Ya'yanta sun ƙi auruwa, ko kuma tana son a dinga layi a ƙofar gida kamar mutum 10, 20, 30 a lokaci guda su dinga layi suna son 'yarta. To tana son a yi mata maganin farin jini da za ta jawo samari, ta jawo masu kuɗi, ta jawo masu arziki. Yace to waɗansu suka zo a yi musu wannan. Sannan ta ce wata kuma takan zo ta ce a yi mata tsafin da za a haukatar da 'ya'yan kishiyarta, a haukatar da su ko a raba su da ubansu, wanda wannan ya nuna mana wani kadangare allura 100 ce a jikin kadangaren. Jangwalagwa da aka dinga tsira masa allura, sai da aka tsira masa 100 ba ɗaya. Aka je kuma aka aje shi a makabarta, aka kuma sa laya a bakinsa. Da aka zaro layar shi ma sai aka ga cewa sunan 'ya'ya ne guda 7 aka yi za a raba su da ubansu, saboda waccan ta haifi 'ya'ya 7, ita ta zo bata kai 7 ba, ta daina haihuwa. To shine tace bari ta lalata rayuwarsu, su zama ubansu yana tsine musu, yana la'antarsu, yana korarsu, baya son zama da su. Ita kuma irin tsafin da ta ji a mata kenan. Yace to kaɗan ne daga cikinsu kuma suke zuwa su ce ko suna ba su da lafiya, ko kuma su ce wato suna yin wata sana'a suna son maganin kasuwanci. Yace amma 5 ɗin da na gaya maka, yace kusan shine a shekarun da ina bokanci abin da ya fi kawo mata. Na ce to 'yan kasuwa fa? Yace yawa, to su 'yan kasuwa mafi yawa mutum zai ce yana neman maganin sa'a, ko kuma ya ce yana so a lalata rumfar wani. Haya ba mu wani labari na kan kada aka yanka kadan, aka cire kan, aka saka a cikin ƙoƙo, aka tsira allurori, aka haɗa wasu ruwan magunguna aka zuba, aka je aka ɗora akan rumfar wani. Tunda aka ɗora wannan akan rumfar sai ya daina zuwa kasuwa, ya daina buɗe rumfar. Da ya taho kasuwa malam ko kan kadan yake gani sai ya koma. Duk inda ya haka za shi kasuwa sai kawai ya kwana dawo gida.
aka rasa dalili, gashi da farin jini ga kasuwa komai yana tafiya amma komai ya tsaya, baya son a yi masa magana kasuwanci ko magana rumfa. Abokansa suka tsaya tsayin daka suka yi ta bincike, sai aka ga kawai ana hawa kan kwano sai aka tarar da ƙoƙo babba an kuma sa ƙaramin ƙoƙo an rufe, da suka sako da shi sai aka ga kan kada ne. Aka zo aka tofa ayatul kursiyu, aka zuba fetur, aka ƙone. Mala ana ƙonewa mutum sai ya da cikin hayyacinsa. Ta gashi yana tambaya me ke faruwa, ya magana rumfa kasuwa, aka ce ayau watan ka kaza baka je kasuwa ba. To kaji shi abin da ya je a lalata kasuwancin dan uwansa, shi ya dinga ciniki dan uwansa kuma a lalata kasuwancinsa. Yace to akwai masu zuwa akan wannan. Wasu kuma ice na cin bashi ne, shi kuma wannan ice kabari muke sawa a kai layar, shi kuma shashatau ne da rufe baki. Sai mutum ya zo ya ce maka ina so in karɓi bashi a wajen wani, amma ba na so ya ce kuma in bashi, sannan na je karɓar bashin ba na so ya ce min in dawon anjima. Da aka sai ya ci to ga maganin da kurkura bakinka, amma kake magana da kowa. In ya kurkura bakinsa sai ya tafi, kana masa salama yana saboda an ce kai ya magana da kowa, sai ya yi magana kai da kai mai karɓar bashin. Ka kuma ba azkar kake ba, da ya zo ya ce maka ina son bashin 100, saboda tsafin ya kama ka sai ka ɗauko kawai ka bashi. Sannan in ya karɓa sai a yi maka tsafi na biyu, shi kuma a kabarin yaro ake zuwa a makabarta, sai a huda kabarin ƙaramin yaro, sai a yi layun na rufin baki, sai a je a saka. To in dai jaririn nan zai yi magana, to shi ma wannan da ake bin bashi zai yi magana. Shi sa wani sai ka ga yana ta karɓar bashi ba a tambayarsa. To akwai wanda yake wannan. Yace abun mamaki, yace akwai wani zan gaya maka a kasuwa ko da yake ba zan gaya maka shi ba, yace wallahi malam mun hana shi sallar la'asar, ya fi shekara 5 baya sallar la'asar, saboda tsafin mun gaya masa in dai za ka yi sallar la'asar zai kare, amma za ka yi suna, za a san ka a ko'ina da wannan tsafin, amma kaka kuskura ka yi la'asar. Yace to wannan shi kuma irin tsafin da yake nan. Yace su kuma 'yan siyasa, yace irin nasu tsafin ice kala-kala ne. Wani so yake a kashe ɗan takararsa, wani a haukata ɗan takararsa, wani a shashanta da ɗan takararsa, wani kuma a yi masa abin da kowa a garin za a tsafa garin gaba ɗaya shi za a ta jefa a ƙuri'a. Ice akwai kuraye da ake siya, mahaukatan kuraye da ranta kura za a siye ta, ka duba rashin mutunci na kura, amma haka za a kamo ta da ranta, a saka mata layu a baki, a ɗinke bakin, a yi rami ƙato a saka ta a binne. Ice kuraye za a zagaya kusurwar gabar da yamma, kudu da arewa, a binne kura mai fada sai ta mutu a cikin ƙasa. To in kuran nan za ta ƙara magana, ya ce to ba za a ƙara magana akan zaɓensa ba, ko ya ci ko bai ci ba shi za a ba. Ice akwai kuma wanda hamma da mutum ake yi, ana yanka mutum, ana kashe mutum. Ice babbansa wanda ya koya masa bokancin, ya ce malaminsa a bokancin, ya ce malam ya taɓa sawa a kawo masa jarirai guda 7. Ya gane ya ce jarirai sabo haihuwa nake so guda 7. Ya ce ba matsala, zuwa yaushe kake so. Ya ce a cikin yaran da aka ɗauko akwai matar da shi yasa kullum na sai na wa mata, ko mata ta je asibiti sai na tura ta da wata ce irin masu zuwa din Allah sarki an haifi jariri ga yanku mun kawo kaku kuskara, wata daga nan kawai za ta fita da jaririn. Ya ce ba a yi awa 24 ba, kwana ɗaya kenan. Ya ce wallahi sai da aka kawo jarirai guda 7. Ina aka samo su? Sakaci akai, kashe uwa akai, mai ciki aka nema, asibiti aka je aka ɗauko, gidan yara aka je, shi dai ya ga jarirai dukansu sabuwar haihuwa guda 7. Aka ce da su za a haɗa tsafin. Ya ce shi dai samu duniya komai a yi. Akwai wata yarinya da ta bayyana a Kano, asali daga Yola ta taso. Malam ta zo har da sarakuna da masu kuɗi da masu mulki, sai ga duk ta siya gidajen unguwa. Aka zo aka gaya min mata suna ta layi suna zuwa da ruwa a cikin roba, tana bin layi tana karba, wata na musu addu'a. Sai na taru mota 4 ta yan hizba na caji a ɗauko min ita, komai take da shi a taho da shi, in ma aljani ne shi ma a sako shi a mota a ɗauro shi a taho da shi. Aka je aka kamo ta, duk gidajen rediyon da suke Kano sun sa program din. Aka je aka kamo ta aka zo da ita, na tambaye ta me kake Kano, me kike yi? Ta ce yawwa ni asari yar Yola ce. In ka tambayi Sheikh Balalo ma ya san gidanmu, mijina kuma dokta ne yana aiki a Lagos, ni an kai ni Masar ne in yi karatu. Da aka kai ni Masar karatu, to ina karatu a Masar, rannan na dawo daga karatu ina cikin ɗaki,
kawai sai na ga ɗakin ya buɗe, sai ga wani dogon mutum ya sauko. Ta ce harshensa yana sakkowa sai da ya taɓa ƙasa, sannan na haka ba na gano kansa ya shiga har cikin hadari. Sai ya gaya min sunansa ya ce shi aljani ne, an zaɓe ni a matsayin wacce zan dinga ba da magani, kuma shi ne aljani na an haɗa mu. Ta ce daga nan duk abin da ya bani idan na sa wa mutum a ruwa na bashi duk ciwon da yake sai ya warke. To mun fara zama a Yola, mun fara zama a kaza, yanzu muka dawo Kano. Malam har da sarakuna sun bata gidaje. Na ce to yanzu kin ga ni ban ga aljanin nan ba, in kina son ki tabbatar min da gaskiya abin da kika faɗa ya fito. Ta ce ai in ya fito ai ba zai fito ba ma, sai a cikin ɗaki mai duhu wanda babu haske ko ƙwaya ɗaya. Na ce 'yan hizba ina za a samu, suka ce ga ofishin can a rurrufe. Kafin ka ce mai 'yan hizba sun samar da ɗaki mai duhu. Na ce shiga ki samo shi. Ta shiga, aka bata lokaci shuru bai zo ba. Har 'yan jarida sun ji labari an zo an cika ofis ina cewa na kamo wata mata, kuma sannan gashi ta ce za ta bayyana da aljani. To kowa ya zo ya ga aljani don ya hira da shi. Aljani ya ki bayyana fitir. Sai na ce mata to ke yanzu ga 'yan jarida sun zo, ga ki ke baki bayyana da aljanin nan ba, ya za a yi? Sai ta ce fushi yayi. Na ce saboda me? Ta ce kai zai zo ya gani da daddare 12 dare, kakkai bacci, zai zo bakin gadonka, ya gaya min zai zo ku yi magana da shi, kuma da safe za ka gaya duniya. Na ce to Allah ya kashi lafiya. Na tafi gida, malam 12 ina zaune, sai da 12 ta da minti 5 ina jin bacci, amma na ƙin bacci, sannan na kwanta. Ban gan shi ba. Tana na rufa a hizba. Da na fito da safe aka zo, na ce mata bai zo ba. Ta ce ya gaya mata dalilin da ya sa ya ƙi zuwa. Na ce me dalili? Ta ce bai ɗauki abin da zafi ba ne, amma yanzu ka fusata shi, idan ya bayyana wani abu zai same ka. Na ce na yadda, in dai daga gare shi ne, na san Allah ya fi ƙarfinsa, ki gaya masa ya zo. To yanzu ya ƙara awa 2, sai ƙarfe 2. Mala yarinyar nan ta hana ni bacci ƙarfe 2. Na tsaya, to kan da ya bacci a ce ya zo bai same ni ba. Ƙarfe 2 dare bai zo ba. To sai na tabbata ƙarya take yi. Saboda haka 'yan jarida suka zo, aka toke yanzu malam to me zaka ce? Nace ƙarya take yi, macuciya ce, azzalima ce, sannan kuma damfara take, sannan tsafi take, sannan kaza take. Saboda haka a tattara ina ta a kore ta daga Kano. Akwai wani cikin malamanmu na sunna hatta ta yi gidansa da yake suna makotaka ta yamma, an fara ciniki zai siyan mata. Da ya ji wannan labarin shi ma ya fasa. Nace ƙarya kike wa Sheikh Balalo bai san ki ba. Nace Sheikh Balalo shine shugabanmu gaba ɗaya na ahlus sunna. Biki san shi ba, bai san ki ba. Ina zuwa Yola, Malam Muktar ya gayyace ni Yola. Ina zuwa sai ga mijin sun zo gidan Malam Muktar Yola. Malam sai ka ce mu ai su ne, shine mijin matan nan da na kora, suna nan sun hada takardu za su kai ni kotu. Nace kotun me kuma? Aljani tace tana da shi. Nace i bayyana. Ya ki bayyana, shi ya cutar da ita. Da ya bayyana da tuni mun gama abin da zamu yi, ma an wuce gurin. To kun ji irin damfarar da suke yi. Mata suka taru malam, aka taru mata. Haka ana nan kawai sai wani ya je ya tsaga a jikin wata bishiya a wani ƙauye a Bichi, ya tsaga sunan Allah, ya sa ya karta. Do dama a jikin bishiya ɗanya idan ka sa kusa ko allura ka karta ka rubuta sunan Allah, bayan sati gurin zai toho. In ya toho sai sunan Allah ya fito a jikin bishiyar kamar a jikinta ya zo. Kawai sai kira mutane ya ce wata bishiyar Allah ta bayyana, kuma duk wanda ya ci ganyen bishiyar na ga abin da ya sa. Kafin ka ce mutum sama da 10,000 sun cika ƙauyen nan. aka ce malam gashi can an fara shirka, ana cin wata bishiya ana shafa ta, mata masu waɗanda ba su haihu ba, mai rashin lafiya, mai larura, mai rashin miji ta shafa ta ce Allah ya ta bata samu miji ba, ya ki wannan bishiya ki ba abin nan. Na ce wallahi sai an sare bishiyar nan. Yan sanda suka ce malam kuka shiga gurin nan za a kare jini biri jini, mutane sun yi imani da bishiyar. Ce wallahi ko za mu mutu sai mun share bishiyar nan. Na ɗauki 'yan hizba 1000 suka je, aka dinga fafata da mutane, wallahi ba za a sare wannan bishiyar. Malam sai da suka kamun bishiyar nan gunduwa aka yi da ita, amma an yi jina-jina da 'yan hizba.
suka sare ta gunduwa suka zubo ta a Hilux, aka zo aka aje ta ajina a ofis ina. Na kira an jarida na ce to ga wannan bishiyar da aka ce Allah ce ko ta Allah ce ko ta, ko duk bishiya ma ita Allah ce, amma jibi shirkar da aka fara yi da ita. Saboda haka matsafa na nan, bokaye na nan, suna nan masu haɗe-haɗe da jini. Kuma wannan yankin naku yana daga cikin guraren da ake zuwa ake yin tsafi har daga Najeriya. Saboda akwai maguzawa waɗanda su ba kiristoci bane, su ba musulmi bane, suna da irin waɗannan tsofin na kaka da kakanni, irin abubuwa na dodanni waɗanda suke shan jini. Sai ka ga mutum wai da addininsa da musuluncinsa ya tashi ya tafi wajen boka ya ji wai a bashi magani, ko ya ji a yi masa tsafi, ko a yi masa sihiri akan neman duniya, ya asarar lahirarsa. Akwai wani abu mamaki da aka yi na wata mata, ita ma da ta shiryawa za ta kashe kishiyarta ko za ta haukatar da ita. Aka ji aka ba ta laya da maganin da za ta barbada mata. Allah ya taimake ta mai yawan azkar ce, mai addu'a. Maimakon ta barbada a na kishiyar, sai ta na barbada a na 'ya'yanta. Yara guda biyu cikin 'ya'yanta suka haukace, aka rasa dalili. Sai daga baya ta bayyana cewa tsafi aka yi mata, aka bata ta barbada kishiyarta abinci ta ci, sai kuma Allah ya sa saboda azkar din da take yi da tauhidi da kiyayewa Allah, sai ta barbada 'ya'yanta. Da kun ga shi yasa malamai suka ce tunda Allah ta'ala ya maganan sihiri a cikin Alkur'ani, ko malamai suka saka sihiri a cikin abubuwa guda 6 da ke warware musulunci, 10 da ke warware musulunci, shine rakam na 6, to lalle sihiri na nan da tsafi a cikin al'umma annabi. So da haka duk abin da kake nema a wajen Allah kaka neme shi ta hanyar tsafi ko ta hanyar sihiri. Kada ka kuskura wani ya zo ya ce maka zai haɗa ka da mai bada magani, ko zai haɗa ka da mai kaza ko mai kaza. Suna nan sun kai hawa da muka lissafa, sun kai hawa kusan guda 6. Akwai masu karanta hannu. Wani mutum yana sana'ar wanki, in goma ɗaya da shi, to sai ya ga wani malami haka yana zaune a zoro kullum da allo a gabansa yana zana ƙasa, shi ya ɗauka ko larabi yake, ashe karanta hannu yake kuma yana yin ramlu. To sai ya masa wanki, in ya masa wanki baya karɓar kuɗin. Sai ranar sai ya ce masa, wane zan taimake ka, ba ni tafin hannunka. Sai ya haka finjan, sai ya duba, sai ya ce Allahu akbar, Allah sarki, ya sunanka? Ya faɗa. Ya sunan matarka? Sai ce kash, mutukar kai ne za ka ci gaba da zama da matar na ba za ka daina wanki ba har abada, ba za ka yi arziki ba. Saboda sunan matar an samu tadakuli da tawafiki da tabayuni, ya gaya masa cewa ko ya sake ta ko ya karo wata. Hankalinsa ya tashi, suna zaune da matarsa shekara da shekaru. Ya zo ya samu na ce ƙarya yake yi, shi ma a cikin talauci yake da wahala. Kaka kuskura ka saki matarka don ya karanta maka tafin hannu. Ba abin da ke tafin hannunka sai ƙudurar Allah, amma ba a sa tafin hannunka don ya nuna cewa a cikin tafin hannunka akwai wani abu naka na kaddara da aka rubuta wanda wani zai iya karantawa har ya gaya maka gaba ba. Na ce ƙarya yake yi. To yanzu mutane sun imani da wannan karatun hannun. In tafiya zai sai ya je an masa, in kasuwanci zai shiga sai an masa, in aure zai yi sai an masa, idan siyasa zai shiga sai an masa. Duk abin da zai a rayuwarsa sai ya fara zuwa wajen masu wannan, sun duba masa nahis da sa'id, wato ko zai samu arziki ko ba zai samu ba. Wannan shi ma nau'i ne na tsafi. Akwai na buga ƙasa wanda ake da taurari, shi ma na taurari za a ce tauraruwarka ta arziki ce ko tauraruwarka ta tsiya ce. Idan aka haife ka a tauraruwar tsiya, to ba za ka samu nasara ba. Wani ya taɓa zuwa samu sayyidina Ali, ya yi shiri kaf zai fita yaƙi, sai ya ce masa ranka ya daɗe yau ba sa'a. Ya ce ba sa'an an fita, ya ce kuma yau za mu fita, saboda ba da izinin ka za mu fita, da izinin Allah za mu fita. Bayan an je an yi nasara an dawo, sai sayyidina Ali ya same shi, ya ce ka ce ba za a yi nasara ba, kuma gashi an yi nasara, kaga ashe ƙarya kake. Ya ce kazabal munajjimuna walau sadaqu. Sannan an yi wani cikin shiyu'iyin na ƙasar Rasha wanda bai imani da Allah ba kwata-kwata, zai fita yaƙi ya haɗa sojojinsa, sai aka ce masa akwai wani mutum mai karanta taurari yana ba da sa'a. Sai ce to a kawo shi mana. Ana shigowa da shi kawai sai sa bindiga ya harbe shi, ko magana bai ba sai ya harbe shi. Sai wanda ya kashe ce ranka ya daɗe, ya za ka harbe shi? Ce da ya san za a harbe shi ba zai zo ba. Shi da bai san za a harbe shi ba, ya aka yi samu za mu yi nasara ko ba za mu yi ba. Ya ce kawai a tafi yaƙi. Ai kamata ya yadda ya hango ba za mu yi nasara ba, kamata ya shi kuma ya hango zai mutu yau.
saboda haka kaga wannan ba shi da addini amma ya ga cewa wani abu shirme ne to akwai waɗanda wallahi bokaye suke sarrafa su a kasuwancinsu a sana'arsu a aurensu a zamantakewarsu ko me za su yi sai sun buga boka sai sun nemi sa'a boka kafin su yi in boka bai ci abu ba za su yi ba saboda haka mutum ya kiyaye kansa duk mutumin da ya mutu man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala muhammad ata kahinan kahin an ce shine wanda yake baka labarin gaba arraf shine wanda yake baka labarin baya an sace kaya ko an yi wani abu ba daidai ba ka je a yi tsafi ko a yi bincike ta hanyar wannan ilimin a gano maka cewa abu yana guri kaza ko ya wuce a kaza shi kuma wannan gaba sai bincika maka gaba aka ce to wanda ya je gurinsu fasaddaqahu bima yaqulu ya yadda da abin da aka gaya masa na wannan bokancin ya yi aiki da shi a kasuwancinsa ko a sana'arsa ko a malantarsa ko a aurensa ko a rayuwarsa to faqad kafara bima unzila ala muhammad ya kafirce ma saƙon da Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da a cikin sa ba wanda ya san gaibu sai Allah sannan yace kuma man ata kahinan aw arrafan lam tuqbal lahu salatu 40 laylatan wanda da je gidan boka ko dan bugun ƙasa sai ya kwana 40 yana sallah Allah bai karba ba nan ba a ce ya gasgata shi ba a'a kawai zuwanka kadai gidan to sai Sheikh Usaimin ya wani tafsiri yace idan ka je ne dan ka kure shi ka je ne don ka karyata shi ka je ne a matsayinka na malami domin ka gwada shi ka gane karya ike yi yace to wannan kai ba za a lalata sallaka ta kwana 40 ba amma idan ka je ne a kanye maka da kuma ka je sai ka fasa ko kuma da ka je sai ka dan masa wani abu ka fito zuwanka kadai ai ya bashi kwastoma akwai wani shi kuma da yake yi sai ya samu mutum sai ya saka shi slab ya a ɗakin sa ya rufe su kuma EFCC ne suka kama shi a wata jiha sai slab da ya slab sai ya saka mutum a ciki sai ya ɗora buzu sai ya zauna sai ya ce in ka shigo sai ka jance salamu alaikum sai ka duba ka kowa ba ashe wani mutum ne a cikin ginin kai ne ka zo shi kuma ga shiga ya rufe bakinsa duk sai ka firgice kaga ɗaki ba taga ba falo ba kowa ashe yana daga ciki slab aka yi aka rufe shi yana dan ɗaki aka yi masa a ciki aka sa slab sai ta gaya maka abubuwa ta gaya maka abubuwa ta gaya maka abubuwa wasu abubuwan ya ta canka har ya kamo inda kai wallahi ko ya ce min kaza ya ce ni baki ne kuma na maka bakin ne ya ce ni dogo ne kuma la wallahi ya gane ma ni dogo ne ko bai gani ba daga nan kawai sai kai ta kai kuɗi to aka dinga damfarar wani aka dinga cutar wani aka dinga wanke wani da abin ya yawa sai ya je kawai kai EFCC ko EFCC akwai wani malamin suna kusa da su suka ce mu je aka je aka kamo shi ana daga shi sai aka daga buzun sai aka ga wani shatin slab ana dagawa sai ga mutum aka ce fito aka sa masa anko aka tafi da shi akwai wani kuma da aka kira shi a gaba na aka kira shi muna zaune a Abuja assalamu alaikum yace alaikum salam aka ce mu ne daga dutsen Zuba ka gane mu ce ban gane to ai mu aljanu ne ai taro aka yi na aljanu shine a gurin aka zaɓe ka kuma saboda kirkinka saboda haka muka bugo maka waya domin mu sanar da kai ce to na gode to yanzu akwai abubuwa da za ka yi sadaka ta ƙosai mai zafi guda kaza za ka yi sadaka da waina guda kaza kuma ka sai ƙur'ani guda kaza ka bayar sadaka sannan za mu sake bugo maka domin wani abin da za a yi maka ka fara yin wannan tukunna ice to na gode yaushe to za ka yi ice to ai na gode dai sai ce to yanzu ya zan yi imani cewa mai kiran nan nawa Dr. Ali Indaba sai ce yanzu ya zan gane mai kiran nan nawa aljani ne ko mutum ne Allahu akbar yaro Allahu akbar ai wato kai mai gaggawa mai kake yi yaro ai zaka san komai yace a'a saboda naga Annabi Ibrahim lokacin da yazo ganawa da Allah yace Allah ka nuna min yadda kake kashewa ka raya yace baka imani ba yace na yi imani sai dai ina son zuciyata ta samu nutsuwa to shi yasa nake so a tabbatar min da yadda za a gane sai ce Allahu akbar ai yanzu haka muna kallon ka yaro
to mu kuma akan teburin mu hudu ne, da malam Nazifi da malam Abba Koki da ni da shi da Kandahar, muna zaune a teburin ci abinci. Sai ce to yanzu tunda ana gani na, yanzu ya zan gane cewa kana ganin nawa? Sai ce Allahu akbar. Sai ce to yanzu ni ina nake kallo kuma ina nake? Sai ce Allahu akbar, kana sauri yaro, amma dai bari a gaya ma, ai ga kacan a tsaye kai kadai a muka tunzire da dariya muka tunzire da dariya. ce to kamar wani kaya na sa? Allahu akbar, ai kayanka kala kaza ne kuma ba su bane. Sai ce to ni shawarar da zan baka, mutane sun dade suna damfara mu da irin wannan, kaga duk abin da ka faɗa ƙarya ka faɗa, dukkan gaba ɗaya ƙarya ne, kuma ƙarya kake kai ba aljani bane. Wannan kuma na biyu, akwai wata hajiya ban faɗi sunanta ba a Kaduna, ta bugo min waya hankalinta ya tashi, ta kasa bacci, an kira ta daga Hubbaran Shehu na Sokoto, wai aljanu ne suka yi mitin a gurin, sai aka zaɓe ta saboda kirkinta, shine sai aka ce a kira ta. Malam suka dinga shirya mata abubuwan kuɗin da za ta bayar, da abin da za a yi, da yadda za ta yi ta ɗaukaka, 'ya'yanta waye da mijinta duk aka gaya mata. To da yake tana sauraron karatun sunna, shine abin da malam Kabiru ya gaya mana cewa wannan sunna ta taimaka mana wajen shigar da sunna leƙa gidan kowa. To Allah ya sa suna sauraron sunna TV, a nan ta ji malamai suna rushe irin waɗannan abubuwan, kawai sai ta bugo min waya, haka rama kalla hankali na ya tashi, wallahi ina cikin tashi. Me ya faru? Ta ce aljanu malam suka kira ni. Daga ina? ta ce daga Sokoto Hubbaran Shehu suka yi mitin, wai a rasa wanda aljanu su zaɓa, sai ni sun hana ni bacci. Na ce turo min lamba, sai na ga layin MTN ne. Sai na kira, ta yi ringin ba ɗauka ba. Can bayan kama awa ɗaya muna zaune da wani malami, sai na ce to watakila ya gane wannan, ka a sake kira. Sai na ce wa malamin ya sa a waya sai kira shi, yana kiransa da ta yi ringin so biyu sai ɗauka. Sai ce masa waye? Sai ce kai ba ka ce kai aljani ba ne? Sai ka ci kaza kazanka, dama haka kuke yi. Ni malamin mai zafi ne, ya fara buɗe wuta, ya fara an tesa, to yanzu sai ka kama kaza. Ice ina ganin ka, kuma duk abin tsiyar da kuke yi muna sani, kuma za ka sha mamaki idan ka sake bugawa wannan matar waya, yar uwata ce, sai na duk inda kake sai na sa an kamo ka, kuma yanzu haka a layin ka na gano inda kake, na gano abin da kake, na gano ko kai waye. Malam kawai sai ya kashe waya. To yanzu wannan yana nan ana wa mutane irin wannan kiran, ban san ko ya shigo ƙasar nan ba, amma da Najeriya da Nijar ana nan ana kiran 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati, za a ba su sa'a, aljani ne, an yi taro, an zaɓe shi, an fifita shi, za a zo masa da kaza. Kun ga wannan ma yana cikin hanyoyi da ake halaka mutane a raba su da Allah. Duk mutumin da zai maka da ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi, ka amince a kasuwancinka ko a sana'arka ko a mulkinka ko a zamantakewarka, ka shiga cikin wannan harkar, to wallahi ka yi asarar duniyarka, ka yi asarar lahirarka. Don yana cikin nawaqidul Islam as-sihru wa minhu as-sarfu wal ataf. Kisoshi suna nan barkatai, bokayen da na kama kadai, wallahi za ku ba ku mamaki. Ko yanzu nan ina tahowa, akwai wani boka da na gani an kama a Katsina, mata aure ce. Yanzu haka a cikin wayata an turo min sauti da hoto da muryarsa da kuma hirar da 'yan jarida suka yi da shi da 'yan sanda, ina jin ma dukkan sani a wayar. Mata aure ce malam, boka ne, yaro ne, bai fi shekara, bai kai ma 30 ba. Ya shirya mata wai tsafin da za ta mallaki mijinta, ta mallaki gidanta. Malai dinga zuwa yana kwanciya da ita a gidan aurenta. Sai daga baya mijin ya gane, sai ya shirya masa gada zare da 'yan sanda, sai aka zo aka danke shi, aka ɗaɗɗauro shi, aka zo da shi gaban 'yan sanda, suka tara 'yan jaridu, aka yi hira da shi. A matar, in ka ji abin malam zai baka, in ka ga hoton matar na abin zai baka takaici, a ce mata aure irin wannan, mata aure wuyanta kawai sarƙoƙin gwal, ka gani ko sarƙoƙin gwalagwalan da mijinta ya cika mata a wuyanta, kyakkyawan mace fara malam, amma ta je tana kwantawa da wani. Me kike nema a duniyan nan? Ashe yasa wani malami ya shirya wata mace dabara, to ta ce malam ni a duniya magani ɗaya nake so ka bani. Ya ce na me? Ta ce in mallaki mijina. Ya ce abu ne mai sauƙi. Ta ce me? Ya ce je kike kamo kumurcin miciji. Kumurci
ice kin sa macizan ma kumurci daban yake. Ta ce haka, nace to kamo shi. Ta tafi wajen masu wasa da maciji ta ce dan Allah ina son kumurci, suka ce an ba ma wasa da shi, ƙananan macizan muke wasa da su, kumurci fa irin mugun kenan wanda shi ba ma sai ka tsokane shi ba, da ya ganka zai yi kanka. Ta ce aina ake samun sa? Suka ce akwai wata bishiya ta kuka ta yi kogo ƙato. Wani ya ce to ina ganin ɗaya a gurin, ba ma zuwa gurin. Ta ce a wani guri ne? Ta ce ni zan je, amma kafin tafi ku gaya min me yake so. Suka ce daga ci abin da yake so yana son kwai, in kina ba shi kwai yana son kwai. Ta ce shi kenan an gama. Wallahi matan nan saboda bala'in san sai ta mallaki mijinta, sai ta je ta siyo kwayaye, sai ta zo ta aje a bakin ramin. Kumurci ya fito ya ci ya shanya kwai. Goma ta zo ta sake saka masa a nesa, ya fito ya sha kwai. Tana jansa sai ta yi rami ƙato a nesa da ramin, a nesa da kogon. Sai ta kawo buhu, sai ta sa a bakin ramin, sai ta sa dutse ta daddanne. Da ta zo sai ta jefa kwan a cikin ramin. To ya saba yana fitowa yana zuwa kwan, da ya zo sai ya leƙa sai ya hango kwan a cikin rami, ashe ramin buhu ne. Ita kuma tana cin a ɓoye a bayan wata bishiya tana kallonsa. Kawai sai ya fara shiga da ta ga rabinsa ya shiga, sai ta taho tana zuwa sai ta tattara shi, ta tura shi ciki, sai ta kawo bakin buhun ta daure. Kai mace jaruma ce malam. Wata ma malam amma in dai kace wa mace za ta mallaki mijinta malam, ba abin da ba za ta yi ba. Ta kama wannan buhun yana mutsul ta tafi da shi wajen malamin. Malami yana kawai sai ga an shigo ana abu yana wutsil yace me wannan? Tace me kace a kawo? Yace kumurci. Tace shine. Kawai sai tashi zaune kamar zai fitsari. Ya akai kika same shi? Tace malam kai fa kace a kama kumurci. Saboda ya ga mata abin da ba zai yi bane dan ya hutar da ita kuma sai ta yi abin da ba zai yi ba dan ta nuna malam fa tana fa da bukata wani abu. Sai ce aje anan. Ta aje. Ita to tafi. Tace in tafi ina? Ice ai an gama baki magani. Ta ce na me? Ice yanzu ke kina da dabara da azanci da hikima da wayo da hila da makirci da kaidin da zaki iya kama kumurci, amma ki kasa kama mijinki. Mijin da murmushi kadai sai ya kama shi, kwalliya kadai sai ta kama shi, kashe ido kadai sai ya kama shi, iya girki, iya magana. Ki je ki abinda zaki mallaki mijinki, tunda Allah ya baki basira kama kumurci, wallahi ba wanda baki a kama a duniya ba. Saboda haka asiri ya riga, ki je ki wa mijinki dabara yadda kika wa kumurci kika kama shi, ki je ki wa mijinki dabara shi ma ki kamo shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. karanta ayoyin da bayani to babu laifi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى قال بل ألقوه فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتاه فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى فلما جاء فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون صدق الله العظيم. Allahu akbar. Malam ka tsaya zaka yi mana addu'a. Malam zaka rufe mana da addu'a. Alhamdulillahi rabbil alamin. Muna yi wa Allah godiya. Muna kuma addu'a da godiya ta musamman ga babban malamin mu Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa dangane da bayanai da ya mana dangane da illolin sihiri da tsafe-tsafe a cikin wannan al'umma. Kuma yayi wa'azi wanda yake na buga misali a aikace abubuwan ne da suka faru. Yayi mana bayani. Sannan kuma ya kawo mana ayoyi da hadisai da shari'a take tsoratar da mu wannan mummunan aiki da Najeriya da Benin da Chad da Ghana da Kamaru duk wuri ne guda da matsafa suke baje kolin su. Muna fata idan kunne ya ji jiki ya tsira. Yanzu abin da ya zo man na ƙarshe insha Allah ta'ala karfe 2 na dare kenan a wannan gari kuma za mu saurari gajeriyar sanarwa wanda da ƙarshen insha Allah muna buƙatar yan uwa su daga hannu saboda mu yi addu'a ta zaman lafiya, mu yi addu'a ta saukan albarka da alkhairi ga wannan gari da kuma addu'a ga kawukanmu da iyalanmu da matanmu gaba ɗaya wanda Sheikh Alarama Ahmad Suleiman zai rufe mana da wannan addu'o'i nasa masu tsada. Amma muna gayyatar 'yan kwamiti na shirye-shiryen taron da za gobe su zo su ba mu jawabi dan abin da zai faru da abubuwan da ake so karfe nawa za a fara saboda mutane su zuwa kan lokaci. Malam bismillah. A ƙarshe muna yi Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kamu wannan lokacin a ƙarshen wannan zaman da muka yi mai tarin albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu amfana da abun da malamai suka gabatar muna da shi. To abun da sanarwar da ke wurin shine ana son gobe daga bayan sallar lisha gaba ɗaya za a fara saboda akwai malaman da muke ne aikin safe taron safe a taron safe abun gaishe gaba taron safe karfe 9 za a yi na safe, sannan na wa'azi bayan lisha gaba daya domin muna da sabbin malamai da suka fito daga garuruka Niger da Ghana da Togo. Ana son su ma su gabatar da wani abu da ke gare su gabanin wannan malaman namu su zo su ci gaba da gabatar da wa'azin da suka gabatar yau. Saboda haka ana bukatar mutane a yi saurin fitowa gobe. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna muna gobe lafiya kuma ya sa mu dace da abin da ake bukata. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace gabaki daya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Muna ba wa 'yan uwa uzuri, akwai wasu malamai da ba a gansu ba a ji muryar su ba duk daga Najeriya da Ghana da sauran gurare. Insha Allah gobe duka za a ji su waɗanda ba su samu damar yin wa'azi ba saboda dama wa'azin za a yi yau kuma za a yi gobe. So muna fatan 'yan uwa Allah ya ba mu ikon dacewa kuma ya sa mu zo lafiya mu kuma tashi lafiya. Za mu rufe da addu'a kamar yadda aka saba insha Allah ta'ala. Muna fata Allah karba doyin mu. Allah rahma bismillah. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله كاو من دكان الخير كاري من دكان شر كسامو غما الدنيا لافيا يا الله منا روقونك كبيا من بقاتون الخير da muke roƙonka bukatun alkhairin da mu roƙe ka ba Allah ka haramta mana sharrin da muke neman tsarin ka ya Allah ka tsare mu sharrin da mu neman tsare ba Allah ka same mu da shi ya Allah kai mana albarka kai wa iyalin mu albarka kai wa ƴaƴan mu albarka kai wa zuriyar mu gaba ɗaya albarka ka ba mu ilimi da arziki masu amfani ka amfanar da mu da al'umman mu abinda ka ba mu ya Allah muna roƙonka muna tawassuli da alqur'ani ka ba mu zaman lafiya a waɗannan ƙasashe namu laifuffukan da muka yi maka saboda su ka jarrabe mu da halin da muke cikin na rashin tsaro Allah mun tuba ka yafe mana kuma ka yaye mana ya Allah muna roƙonka ka sanya albarka a cikin wannan taro da za a yi na gobe Allah ka sanya ai taro lafiya ka yi wanda za a naɗa jagora ka kama hannunsa zuwa ga abin da kake so kake yarda da shi ka tsare shi ka kare shi daga abin da baka so baka yarda da shi ya Allah ka yi dukkan malaman nan namu albarka ka ƙara wa rayuwar su tsawo ka cika ta da albarka ka ƙara wa ilimin su yawa ka kuma yi masa albarka ya Allah dukkan mu bayan ka ne kowa na da bukata iri zuwa gare ka ka san kowa ka san bukatar kowa duk abin da kowa yake nema na alkhairi a duniya da lahira ba abin da baka da shi Allah kuma baka da rowa Allah ka bamu duk abin da muke tsoro na sharri a duniya da lahira ba abin da yafi karfin ka Allah ka tsare mu ya Allah ka tsare mu albarka alqur'ani a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطاه أنت الملك لا شريك لك والفرد الذي لا ند لك كل شيء هالك إلا وجهك لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك تطاع فتشكر وتعصى فتغفر أقرب شهيد وأدنى حفيظ حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي وكتبت الآثار ونسخت الآجال القلوب لك مفضية والسر عندك علانية الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت الدين ما شرعت والأمر ما قضيت الخلق خلقك والعبد عبدك وأنت الله الرؤوف الرحيم نسألك اللهم بنور وجهك الكريم الذي أشرقت له السماوات والأرض وبكل حق هو لك وبحق السائلين عليك
أن تقضي حوائجنا كلها دقها وجلها علانيتها وسرها ما سألناك منها وما لم نسأل ونسألك اللهم غفران ذنوبنا كله دقه وجله علانيته وسره خطئه وعمده ما استغفرناك منه وما لم نستغفر ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم عليك بالذين يقتلون المسلمين اللهم عليك بالذين يدبرون قتل المسلمين اللهم عليك بالذين ينظمون قتل المسلمين اللهم عليك بالذين يحتملون قتل المسلمين اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم اكفناهم بما شئت يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم آمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.